sakon gobe, sako ne, sakon gobe, sako. Sabi Umar kai sadda sakon gobe, bari mu shiga cikin shirin kai tsaye a wannan littafi mai suna sakon gobe. Manu Bubakar daga Libya, wakilin channel YouTube na Grambe TV. Bari mu tsunduma a cikin wannan littafi shine abin da yake faruwa a zamanin da yanzu haka take kasancewa. Yanzu ka dade da shi da wannan yaro sun kama hanya a lokacin da ya samu sauki. Lokacin da jini ya tsaya masa yana ci gaba da murza masa kunnuwan itace da dai sauransu. A lokacin nan ka dade yake ce masa Yahaya, ya ce masa na'am. Amma gaskiya wannan abin da mamaki yake. Sai Yahaya yake cewa bari baba, ani yanzu ba ni da zama, in muka koma can aka samu wanda ya siye ta, lalle komi nisan wurin ni sai na tafi neman sa. Sai yake cewa ka yi haƙuri mu koma gida tunda ba za a gansa ba, Allah ya san nufinka. Sai ce gaskiya ne, amma dai in yana da rai kamata ya yi in gansa. Ya ce to Allah ya sa mai nasara. Sai ya ce masa amin. Karaɗe bai kawo masa labarin ya ba da yassa ba gare sa, bai ce masa komai ba, haka suke tafe da shi. Karaɗe yana bisa doki, wannan yaron yana ja, yayi da shi ya hau. Ya ce a'a, ni ina iya tafiya. Ƙafafuwansa sun fashe sakamakon hanyar da suka bi lokaci ne irin na yanzu na hunturun sanyi, kuma duk lokacin da yake wannan tafiya suna haɗuwa da abubuwa irin na ban tsoro, amma Allah ya tsare duk da haka bayan wannan ƙalubalen da aka haɗu da shi na ɓangaren 'yan fashi. A cikin wannan lokacin da suka zo dare yayi, yanzu suka tsaya don su samu su huta, suka kunna wuta a wani ɗan wuri a cikin wasu itace. A nan ne suka fara jin kukaye irin na kura, kai har da zakoki. A lokacin nan sai shi ka daɗe yake cewa kaga yaro wurin ga da wahala ya kwantu. Ce babu komi, ai inda muke ɗin ga Allah yana nan. Ya kalli yaron sai yake ce masa gaskiya ka faɗa, amma ban so ba na faɗa haka saboda wannan yana cikin rauni na tauhidi. A lokacin nan sai shi mai suna Yahaya yake cewa babu komai baba, ai ka ce astaghfirullah, da haka Allah ya san manufarka. Tabbas dan arba in ya ga abin tsoro ya tsorace sa ba laifi bane. Ai ba cewa akai dan kana da tsoron Allah ba ka je ka fada duk ko ina kamata ka fada. A'a, ka nemi kiyayewa daga ubangijinka Allah mai girma da ɗaukaka. A lokacin nan shikenan yanzu suna nan, yanzu cikin dan guzurin da yake da shi ga doki ya ɗobo akwai wani ajiyarsu suka dan samu suka ɗunɗuma, a nan dai suka samu suka ci abinci. Da lokacin da za su ci abinci Yahaya baya so ya ci, yana son dattijan nan ya ci, sai ya ce masa bismillah. Haka dai suke yi, sai da dai Allah da ikonsa ya sa kuma safiya ta waye. Bayan sun yi sallar asuba suka tashi suka dora suka bi wannan hanya wadda take ita ce hanya ce tamkar a ce ka shiga kwayi. Yanzu kai sai dawowa a wajen wannan jardan, kuma tafiya gaya da nisa. Wannan mata wadda ita ce mahaifiyar mai suna Falmata ta dauki wannan ɗana ta kai sa wurin da ta aje shi bata kashe shi ba, amma sai ta aje. A lokacin da shikenan da ta aje shi a wani unguwa, shikenan ta shiga harkokinta, ta zo ta zamna. Washe gari ne mutane suka yi cincirindo ga wani ɗa a cikin karto ko kuma cikin kwali. Nan da na aka kira jami'an tsaro ko kuma hukuma masu kula da irin wannan tsari, aka zo aka duba yana lafiyan salau, bai mutu ba kuma bai sha nono ba bale a ce ya mutu. Haka dai bai sha nonon ba, yunwar ba ta kashe shi ba, Allah yana nan ya hana ya mutu. Ta yi haka ne a inda ta yadda shi, ko dai karnai su canye shi ko kuma a tura su a cikin shara, saboda inda ake zub da shara ne a kowane lokaci. Mayan motoci na ofishin magajin gari suna tashi tun da sanyin safiya su je can su zinga jibga shara, to ta so a yi haka don a daɗe shi ba tare da kowa ya sani ba. Ma da yake duk abin da Allah ya so shi ne za a yi. A lokacin da aka ɗauke sa, yanzu fa a menene zai biyo baya sai bincike. Mutunan da misali a ce mutum ya haifa a wata unguwa, ya ɗauka ya je wata unguwa mai nisa, kun ga abu ne wanda yake da wuyar gani, amma da yake shi Allah baya an gaji bai shagala. A cikin wannan labari fa sai gashi a cikin gidajen kafafen watsa labarai
ga wata mata ta haifa amma ta aje ɗan yana nan lafiya, kuma hukumar da suke wannan bincike sun tabbatar da cewa yaron lafiyansa kalau. Wace ce ta haife sa kuma a ina take? Wannan shine ayar tambaya. Yanzu fa suka dukufa a cikin unguwar nan dan ganin cewa wace take da ciki, wace ce ta haifu, shin wace yarinya ce, wace ce ita matar? Haka dai labari yake ta tafiya. Ma'usar da mu a cikin wannan littafi mai suna Sakon Gobe. Nana a wata rana sun fita kamar yadda suke fitan nan dai. Yanzu Nana ginin tafa ya kai inda ake rufewa. Wannan ya sanya tana ziyarta akai-akai. Fitowarta daga gari sai ta zo a wurin mahaifiyanta. Mamarta tana zamne tana rike da tabji inda take kilgawa. Tana nan tana istighfari tare da kuma la ilaha illallah da salatin annabi. Allah mai ni maka da ka bani irin wannan ya wadda ba ta jin tsoron ubangijinsa, sannan tammance da biyayya da da'a a wurin uwa? Lalle fa ni kai ina mai tambayar kaina, ni ban yi lalata ba, amma ban san yadda aka yi ba ni samu wannan ya. Ma'usararmu, ku saurari abin da muka faɗi, ban san shekaran jiya ba ne ko jiya. Ba mun ce muku ba ka ci wani abu ka je ya zama jini ya zama maniye ka aifu da shi zai iya kawo maka illa cikin 'ya'yanka? Ba ni faɗa ba, don Allah ku tambayi malamai. Kar ka ci haramun mana, ko ba shine yake sarrafawa a cikin jikinka ba? Ba shine yake zama dukkan irin yadda Allah ya so ya zamo ba? Koko kana tunanin suna nan ne aje sakamakon yadda kake cin wani abu shi ko Allah yake sarrafa abubuwan cikin jikinka? Ba ta haka kake samu ba, ki cikinka ya ɗauka Allah ya sarrafa wani abu, nan ya zama tutu, nan ya zama fitsari, nan kuma ya zama can ya koma maniye, nan ya ƙaru ya zama jini, nan ya yi kaza. Duk baka san wannan ba? Ko ko cewa kakai a'a suna nan ne aje wata salkaci tana nan aje? Ai da haka nan ne da ƙarewa suka yi. Mai sauraron mu, don Allah ya kamata mu zama masu hankali. Ina nufi anan ga wanda yake aikata ɓanna ya kamata ya tuna wallahi Allah yana nan. Yanzu a wannan magana Ma'usar namu na wannan littafi, wannan addu'a da take yi da tambayar kanta a wurin Allah mai girma da ɗaukaka, ta tambayi Allah laifin da ta yi, tana ta lissafi da nazari iya shekarunta, menene ni ma Allah da zan faɗo in yi ta kuka? Amma duk da haka ku sani ba ta yin komai sai istighfari. Hassan mai Lipton ya kawo mana Lipton saboda Haruna ya aiko shi. A cikin wannan magana Ma'usar namu na wannan littafi mai suna Sakon Gobe. Yanzu a lokacin nan sai ɗiyar ta zo, da ta zo ta yi mata sallama, mahaifiyarta tana amsa mata sallamarta, kun ba ta gaba da ita ko fushi, sai dai ta bar lamarin ga hannun Ubangiji Allah ta'ala maɗaukakin sarki. A lokacin nan Nana tana tsaye, ba ta yi tsugunna ba ko ba ta yi zama ba, saboda Nana tana wasa da kililuwan mota a hannunta. Sai take cewa, mama ya kamata ki tashi mu je in gwada miki inda ake mini gini, saboda a nan gaba za mu tashi daga nan ne mu koma a can. Sai take cewa, a'a ni ba zan je ko ina ba, tabbas wannan gida ba nawa ba ne, saboda ke ƴata ce, ke kike da gado mafi tsoka a ciki, amma abin da ni zamna da mahaifinki nike tashi yanzu birnin ba da rayuwa in koma wani wuri? Ta ce, mama zamani a taka rawarsa, in ji mai suna Nana. Gidan da fa nike yi yanzu gida ne lafiyayye, ga AC, ga hasken lantarki sosai, sannan ga kyau, sannan bambanta da wannan gida irin na talaka. Ta kalle ta ce, Allah sarki, Nana yaushe kika zama mai kuɗi ne? Ce take cewa, mama shin samun kuɗi yanzu wahala a gare shi? Sai take cewa, kwarai kuwa, ba na ga wasu suna neman na tuwo ba? Har yanzu suna nan a garin nan suna neman tuwo, waɗansu har yanzu suna neman tuwo. Zancen da nake maka yanzu wani na yana nan ko wasu suna nan da shi da iyalinsa ba su ci abinci ba. Ko ba ku san da wannan ba? Ba ku isa ku san da wannan ba? Ai da ya kamata a ce musulmi ka ci abinci kayan narak, ya kamata ka tuna da 'yan uwanka ko da baka san su ba. Ina nufin cewa ka sani in ka ci ka ƙoshi wani yana nan da yunwa, in ka samu wani bai samu ba. A lokacin nan sai take faɗa ma uwarta haka, sai uwar take ce, a'a Nana
ni babu abin da za ni ce miki yanzu face ki bar ni anan. In an kare miki ginin kina da damar sai ki koma a can, amma ni anan sai dai in an ɗauki gawata. A lokacin nan ta ce, mama na san kina adawa da ni. Ta ce, ta me? In yi adawa da ke? Kasuwanci ɗaya muke da ke? A'a nana, ni uwarki ce wadda na ɗauki cikinki kuma na yi riƙe sa kamar yadda Allah ya so tsawon watanni 9. Na haife ki a cikin naƙuda mai zafi saboda na daɗe ban haifu ba, amma Allah ya bani ki sakamakon yawan addu'a da muke da ni da mahaifinki. Allah ya amince muna sai gani da ciki. Ba ƙaramin daɗi da farin ciki ba mahaifinki ya ji shi bar cewa ni kam ban iya misalta miki shi. Bayan na haife ki cikin zafi da raɗaɗi, sannan kuma na rene ki a cikin talauci da rishi. Haka muka ci gaba har Allah da ikonsa yasa kina ƙaramar yarinya kin fara wayo, mahaifinki sai ya faɗo ya mutu. Bayan haka mun ci gaba da majadala da ki, inda nake nan na yi zaman yin masa, na yi zaman ƙosai, na yi zaman yin koko, na yi zaman yin dukkan wani abin da ki sani wanda yake in ka yi ka samu wata 'yar dala don in samu in baki abin da za ki je makaranta. Nana, ai yanzu ba sai an faɗa mana wani abu ba a bisa ki, kenan bale in ce ina da adawa. Nana Allah ya ba da sa'a. A lokacin nan sai ta ce, mama shi kenan na fahimce ki, yadda nake so ba haka kike so ba. Ku diba ku ji inda ya ce take cewa wai yadda take so shine ya kamata uwarta ta yi, ba yadda uwarta take so ba yarta ta yi. Wannan rayuwa da muke ciki wace irin rayuwa ce? A lokacin da Nana ta shiga a cikin gida da 'yan kililonta tana juya na mota, tun daga mota lafiyayya da AC, ga kuɗi cikin hannunta, ga gini ana yi mata, sannan kuma ana ji da ita. Da lokacin da ta wuce sai dai ka ji ana cewa Nana ce waccan, Nana ce waccan. A lokacin nan shikenan gaskiya Nana kyau ɗinta ya kai kyau. Yanzu a wannan littafi ma mu shine bayan an samu mako guda, a lokacin nan ne karaɗe sai suka zo a wannan garka. Allahu Akbar. A lokacin da suka zo wannan garka shikenan suka yi sallama, wannan mai gadi bai amsa ba. Can akwai wani makwabci sai yake cewa, wa kuke nema nan? Jahar kuke nema? Shi muke nema wanda yake nan mai gadin. Sai dai Jaharu ya yi wata 'yar tafiya. Sai Yahaya yake cewa, tafiya kuma? Sai yake cewa, dama bai taba tafiya ba, wannan tafiyar ma ta kama ne, aikensa aka yi, amma ina sa rai daga nan zuwa gobe zai zo, ko kuma 'yan an daɗe sai dai jibi. Tabbijan jama'a, wai ga ƙoshi kuma ga kwanan yunwa. Yanzu kilomita 100 da 'yan kai rabansu da birni kenan, ga Yahaya kuma ga Karaɗe. Za su tsaya ne su jira shi, ko za su wuce birni ne sannan kuma su koma zuwa jibi? A lokacin nan sai Yahaya yake cewa, baba ya ce na'am, ba wucewa za mu yi ba, za mu tsaya a nan sai dai in ya dawo. A wancan yake cewa, sai dai zaman ku na haɗari ne, saboda kwanan ga mafi yawa mutane masu zauwa a nan ana samu ana kama su, don masu sata 'ya'yan itace yanzu sun yawa. Ba kai noma ba, ba kai gudu, ba kai sassaka ba, a ce ka ci gurin zabo, ka san dai wannan ha'inci ne. Mutum bai yin garka 'ya'yan itace su nina, ya je wani ya hidda kuma ya je ya saida, shi kuma ya amfani da kuɗin nan. Abinda mutane ke yi kenan, wanda kuka sani ana yi cikin gonaki da cikin garaki, kuma har yanzu mutane suna irin wannan sace-sace. Subhanallahi, wai yaya ne za mu yi da rayuwarmu ne? Mutum ne zai wahala ya samu daji, ya koɗe sa, ya shauka itace, ya killace sa, ya ba su ruwa, ya wahala, sannan wani ya zo ya ɗiba kuma shi kenan ya je ya saida. Wai wannan me ake kiransa ne? Ma'usararmu. A lokacin nan sai shi mai suna Karaɗe yake ta, ito Yahaya, maganar ka gaskiya ne, amma ka ji abinda wannan mai gadi ya faɗa. Ya ce Allah yana nan, in ji mai suna Yahaya. Sai wannan mai gadi ya ce, to ni dai ba zan iya cewa komai ba,
amma ko kwanan baya waɗansu sun ci 'ya'yan itace a nan. Yanzu haka akwai wani da ya biyo a nan, su da ya biyo ya tafi neman mai garkan nan, sannan kuma bayan haka wani sai ya zo shi ma daɗa a wurinsa. Su huɗu ne, amma wani matashi ya zo shi ya fara tafiya. Sai dai wanda ya tafi nema mai gadi bai fada masa ba, ai wannan garka an saida ta nan fiye da watanni 3, shi kuma a wannan labari da muke yi a yanzu ne zai cika wata 1. A lokacin nan sai suka yi shiru ba tare da sun amsa masa ba. A wannan littafi ma usar namu yanzu kai ana ci gaba da bincike ɗaya bayan ɗaya. Allah da ikonsa, ka san shi yadda lamari na Ubangiji yake. A wata rana wannan mata sai ta faɗi da rashin lafiya. Allahu akbar. Wace ce? Ita ce mahaifiyan Falmata. Da ta faɗi da rashin lafiya, yanzu fa ita ɗai ce, amma yanzu an samu Fanta tana zawa. Abin sai ya zama ba rawa ba tumami. An yi da ita aje asibiti taki. A ran nan da ta galabaita, lokacin da bata san inda take ba, Fanta ta kirayo mota taksi, aka tattara ta aka zuba a cikin mota. A lokacin da aka kai ta asibiti, a lokacin da likitoci sun fada da ita, sai likita yake kira, zo nan, me kike da ita? Ta ce, 'yar uwata ce. Ya kuke irin wannan? Mace ta haifu sannan kuma ku kyale ta? Jini ne ya kuge mata a cikin ciki, tabbas kuma in ba a hankali za ta mutu. Ina ɗan nata yake? A lokacin nan sai Fanta ta fara rawan idanu. A lokacin nan sai take cewa, yanzu likita ba ta ɗan akai ba, ai maganar uwar. To shi kenan, amma dai ku sani abin da yake cikin cikinta, in ba a yi hankali ba, in ba a samu aka tarwatsa shi ba ta hanyar magunguna, to sai an yi mata tiyata. A lokacin nan Fanta ta aza hannu ga kai, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Likita ya ce, ai shi yasa ake gargaɗin ku daina zama gida ku aifu in ba ta ɗoro ba ne, ko da wani lokaci abin yana zauwa, amma ka yi abu da gangan. Kana cikin birni haka, yanzu duk irin wayar da kai da ake yi na kiwon lafiya ba ku ji shi ba? Wannan kuskure ne. Suka yi fada mai ƙarfi zuwa a gare ta ita mai suna Fanta. Ta ce haka ne, dama lamari haka yake, baka san hawa baka san sauka ba, sai kaga abu ya fada maka. Su suna ganin kamar na san komai, amma wanga labari aini sabo ne gare ni. Fanta a lokacin nan sai ta fara kuka. Lokacin da ta zo ta zamna a wani shinge, hawaye na ballo mata a idanunta. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashe abin da ya sa ita mahaifiyan Falmata ba ta so in zo ki ga, ashe juna biyu ne gare ta, shi yasa nake ga tana luɓa-luɓi haka. Allah sarki, lalle fa wannan abin tamkar an tsara shi. Yarta ta gudu saboda tana da ciki, kar uwarta ta sani. Uwarta ta ji daɗin tafiyar yarta, kar yarta ta san tana da ciki. Amma a yanzu na san lokaci ya kai wanda yarta za ta ji labarin aifuwar mahaifiyanta, kuma na ɗebe shakka a yanzu yarta duk inda take na san dai ta haifu. Ban da labarinta, na sha kiran wayarta, wayarta ba ta amsawa, ita dai take surutu ba tare da an amsa mata ba. Mausar ramu a cikin wannan labari, a lokacin nan shi kenan aka fara aiki na kwalfar jinin da tsaya mata a cikin mahaifa. Yanzu kuma aka fara ɗirka mata ruwa a jikinta, abinda aka ce masa serum, da ba ta magani saboda irin yadda likitoci suke kokartawa. Wannan ya sanya bayan ta kwana washe gari ne ta fara shigowa cikin hayyacinta. Sai take ganin kanta a shimfiɗa a gadon asibiti, sai take cewa waye kawo ni nan. Sai Fanta ta zo ta ce yi haƙuri mana, haba asibiti kike, mutuwa fa kika yi, ɗauko ki aka yi matatta. A lokacin nan sai ta fara kuka, hawaye na tarara a idanunta. Sai Fanta ta matso a wurinta, sai take cewa haba mama, ke yar uwata ce, amma ta ya aka yi kika yi haka? Ta ce me nayi? Ta ce mama ya kai tambaya, likitoci sun ce mini aifuwa kika yi, kuma jini ne ya kuge miki. Yanzu ko ɗazu sun tambaye ni ina ɗan, to ya za ni iya ce musu ni yanzu?
a lokacin nan sai ta riƙe hannun fanta, a lokacin nan take cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illallah muhammadar rasulallah. A lokacin da ta faɗa ma fanta labarin fanta, ita ko sai take wannan sallallami, ta ce mama ta ya kika yi irin wannan sababilwa, ai wannan kuskure ne, abinda karewaye ka bari ya faru gare ka mun san akwai muƙaddare, amma a ɗauki irin naku ba ƙaddara ba ne. Sai ta ce namu kuma mu da suwa. Sai take cewa haka ne mama, kin san ita ranar wanka ba a ɓoyen cibi, ko da na ɓoye miki yanzu abin bai da tasiri. Ni na ga lokacin da ita mai suna Falmata ta ce za ta yi balaguro, kina ƙoƙarin tura ta har da ba ta kuɗin mota, a su dan kin san kina da ciki ne? Ta ce ƙwarai kuwa. To wannan ya sanya ita ma Falmata da ta ce za ta yi balaguro tana so ta tafi ne don karki san tana da ciki. Ta ce me? Ta ce ƙwarai kuwa, ina ɗebe shakka yanzu ita ma ta haifu, ko dai ɗan da rai ko kuma babu rai, ko a ina take ko a ina, wannan tabbas saboda lokaci ɗai ne, ba ku da bambanci da tserayya da ita. Amma shin mama, tiya kuka yi irin wannan sake, kuka buɗe baki daga neman magani sai mutum ya miƙa kansa? A lokacin nan matan nan sai tana kuka, hawaye na bin kumatunta zuwa ga kunnuwa, hawaye na bin kumatunta sai ga kunnuwa. Sai ga likita ya shigo, sai yake cewa nonuwanta sun kumbura, idan ɗan bai sha nonon ba shi ma yana iya samun matsala, ko ita ta samu matsala, ko kuma a matse nonon. Me ake basa ne? Jariri ai kamata ya sha nonon gaban mahaifiyarsa, kuma lokacin a sallame ta bai yi ba, saboda har yanzu tana cikin fama, saboda akwai gajiya na mahaifa zuwa kogunta. Ku je ku kawo mata ɗanta, tashi maza. Sai fanta ta tashi. A lokacin da ta tashi, likita ya fita, sai take cewa ina zan je neman sa mama? Ga fanta tsaye, ga ta kwanci. Ba usararren mu anan ne zamu dakata, sai in Allah ya sa muna da rayuwa gobe bi iznillahi za ku ji ci gaban wannan littafi. Ma usararren mu koyi ta gari dan kai ne, an ce mugu sai mai shi. Bar mu ji yadda labarin yake, ku dai ku bi mu a hankali. Labari ne mai tsawo a gare shi. Yau muna na kashi 24 na 21 nake nufi, yau kashi na 21 kenan. In kuka ɗauka kashi na 21 a yau muke. Allah sarki, amma tafiya muke yi har yanzu ba mu kai ba. Ma'usar mu shekaru 20 da 'yan kai, ko ka ɗauka 20 ɗin ka aje, muna karanta labari. A duk lokacin da muke karantawa tafiya muke ba mu dawo ba har yanzu. Wannan yaddan Allah ne. Allah na gode maka. Ma'usar da ma'amadin duka ba kai ki bar suka dafa mana. Da ni da ni shida na gabatar nake muku fatan alheri.